Shin ko kun san cewa sama da mutum miliyan 40,700,000 ne suka saurari fassarar huɗubar Arfa da aka yi ta shekarar 2024 wadda aka fassara daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa. Shugaban masu gudanar da fassarar daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa mai suna Dr. Abdulrahman Sani Yakubu ne ya bayyana haka a wata hira da ya da El Hikaya. Sannan kuma ya bayyana cewa harshen Hausa yana ɗaya daga cikin harsuna guda 10 da aka zaɓa domin yin wannan fassara a wannan rana mai mahimmanci. Dr. Abdulrahman kuma ya ce al'ummar Hausa da Hausawa suna da daraja a ƙasa mai tsarki, domin kuwa hukumomi suna ganin mutuncinsu da girmansu da darajarsu saboda irin halayyarsu da kuma irin yadda suke nuna hazaƙa. Sannan kuma ya ce hukumomin Saudiya kansu sun shaida cewa harshen Hausa da kuma ƙabilar Hausawa suna ɗaya daga cikin mafiya girma a gabaki ɗaya duniya, wanda hakan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka zaɓi harshen Hausa domin yaɗa addinin musulunci a cikinsa, musamman ma dai a nahiyar Afirka. Kamar da yadda muka sani, Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowace yawan musulmi, kuma al'ummar Hausa da ƙabilar Hausa kusan sun fi kowaɗanne a gabaki ɗaya Afirka yawan musulmi a wannan nahiya tamu. Kuma kamar yadda aka sani, daga cikin alaƙar Saudiya da Najeriya da kuma ƙasashen Afirka ya haɗa da yadda ake ɗaukar ɗalibai musamman na ƙasashenmu, ake kai su ƙasa mai tsarki domin su koyi fanninnika daban-daban na addinin musulunci, daga aƙida da sanin hadisi da dai sauransu. Wannan abin farin ciki ne ga baki ɗaya ga al'ummar Hausawa, irin wannan nasara da aka samu.